Almutanabbi ya iya waka, in yi waka duk duniya ana ji. Sai wani lokal mawaki ya zo ya hada wakarsa, lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya, sai ya hada waka ya yi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce Almutanabbi ga wani yana waki yana zagin ka, ce to ni idan na yi waka ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya kauye su sake tsayawa ina ba shi ansa to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi wane. Amma in na yi shiru to na kashe shi da hasadarsa, sai ce ba zan ba shi amsa ba. Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi. Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙi ta malla ko ya maka batanci, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai wasu ababe da masu hikimar magana suke fada, in suka haɗu biyu to shikenan mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba da wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma to aka samu kiyayya da hassada suka haɗu dai to an shiga uku. Wannan ita ma wata rijiya ce gaba dubu, wanda ya baki yayi me ya ba wa Allah. In dai mutum yana kinka kuma ka ci gaba to ka shiga uku, akan wannan ba zai hakura. Amma in ka rike Allah to duk abin da zai bayi da amfani. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasad. Dukkan wata kiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushi da kyautatawa da hakurinka, amma banda kuma kiyayyar wanda yake kiyayya da kai da hasada. In dai hasada yake yi to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne zaka samu sauki, amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba to baka da. Sai dai kuma saukin ta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau babu wani mutum da Allah ta'ala ya taba kaskantarwa saboda hasada mai hasada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya dauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hasada da shi. Sannan babu wani wanda ya taba yin hasada dalilin hasadan kuma ya nasara ba taba yi ba tarihin duniya. In dai ita mutum ya rike to zai ta bakin ciki ne da damuwa, yayi ta kona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce saukin. Ni ina da ɗaukakuwa da sanuwa a duniya da shi bai da ita. Yana sha'awar ne na tamka masa yin sai duniya ta san shi. Amma idan dai shiru ban ba shi amsa ba to sai ya kashe kansa da hasadarsa. So duk wanda ke maka hasada akan wata ni'imar da ka san Allah baka fiye da shi, karka tamka. In ka kuskura ka tamka to yanzu kana tallata shi ne. Idan shi local champion ne kana buɗe baki to yanzu ka bai da shi international champion. Almutanabbi ya iya waka, in yi waka duk duniya ana ji. Sai wani lokal mawaki ya zo ya hada wakarsa, lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya, sai ya hada waka ya yi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce Almutanabbi ga wani yana waki yana zagin ka, ce to ni idan na yi waka ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya kauye su sake tsayawa ina ba shi ansa to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi wane. Amma in na yi shiru to na kashe shi da hasadarsa, sai ce ba zan ba shi amsa ba. Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi. Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙi ta malla ko ya maka batanci, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai wasu ababe da masu hikimar magana suke fada, in suka haɗu biyu to shikenan mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba dubu wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma to aka samu kiyayya da